Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A gajeren labarinmu na yau, zan kafto muku labari ne akan wani malamin makaranta wanda shi ya kasance yana koyar da harshen larabci ne. Amma sai dai shi wannan malami sanin larabcin nasa bai kai mataki na ƙwarewa ba. Shi kansa ya san da haka, amma sai da shi dan adam yana so ya rabe inda zai dinga samun nasawa a baka ko da bai cancanci kasancewa a wajen ba. Saboda haka wata ran musu ya barke tsakanin ɗalibansa guda biyu, wato Rangidin da kuma Cokaluna. Kaka malam, da abin da zaka faɗa ni ban gamsu ba. Yawa ban gamsu da magana ka ba saboda akwai rainin hankali a cikin wannan magana taka. Kaga kawai abin ya daidai wannan lokaci. Sai mu samu malam ya raba mana wannan musu. Yawa amma dan ni ba zan tsaya ina jin wannan magana taka kuma ka ce in gamsu da ita ba. Wai kenan yaro. Wannan ɗalibai bai su wata ba yayin da suka fece zuwa wajen da wannan malami yake. Su ma yan surkun jin musu suka bi su a baya yu. Har da aka je inda malam yake. Aka same shi a ƙarƙashin bishiya. Rangidin ya durkusa ya kalli malam ya ce masa. Amma dama mun zo ne ka raba mana wani musu akan harshen larabci. To wannan ai ba magana. Kun zo daidai wajen da za a warware muku ita wannan cakwakiya. Menene ita wannan kalma faɗe ta mujita? To malam, dama abin da muke so musamman ananta da larabci ita ce katifa. Ai ko nan take sai cikin malam ya bada kululululululul. Kasancewar bai san me sunan katifa da larabci ba. Ya mutsike fuska yadda ka sa an watsa wa fate-fate tsakuwa. Sannan ya kada kansa ya kalli gefe sai ya ce a cikin zuciyarsa. Tabni jami, yau dai tufa ta kare wa godari. Waɗannan ɗalibai suna so su ƙure ni. Dole kuwa na fece daga cikin wannan cakwakiya ba gautawa. Wannan yaro da cikinsa kamar randa ya dauko min cakwakiya ya kawo min gabana. Ya waje ba na shege musu makamtan masarafan tunaninsu. Sai ya kalle su sai ya ce musu. Shi fa ilimi ya kamata ku dinga martaba shi. Babu yadda za a yi ina zaune a ƙarƙashin bishiya. Ina cin gyala ku zo ku mun magana kan ilimi. Ilimi a cikin aji ake sarrafa shi. Saboda haka ku bari idan mun shiga aji sai wannan magana a kawo ta. Sai warware muku ita, kun gane ai ko? Gaskiya ne malam. Wai kenan. Ku je zo malam shi muku albarka. Masha Allah. Mun gode malam. Ka shigo ajin. To, ya da. Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tashi suka tafi. Shi kuma malami ya yi farin ciki a ransa domin yana tunanin cewa zuwa lokacin da aka samu wasu 'yan lokuta za a manta da wannan batu. Bayan sun tafi sai yake cewa. Kaga yanzu na yi maganin su. Zuwa an jima sun manta kai. Ina gama abin da za a yi. Ba zan shiga ajin ba, zan bujiro da uzuri na karya in fece zuwa gida. In ya so zuwa gobe kaga in na dawo kaga wannan magana an manta da ita. Saboda ba zan so asiri na ya tono ba. A ce ban san sunan katiba da larabci ba. Ai ko kaga akwai cakwakiya. Wallahi tallahi. Shikenan malami da ya bujuro da wani uzuri kan cewa an turo masa iyalinsa ba ta da lafiya. Saboda haka ba a tashi a makaranta ba ma ya tafi. Lokacin darasin sa yayi a ajin sa Rangidin, amma kuma bai shiga ajin ba domin baya nan. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Kan ka ce kobowa shegari yayi. Ɗalibai ana ta addayowa haka zalika malamai. Wannan malami ya taho zai shiga ta kofar makaranta. Me zai gani? Sai ga Rangidin da Cokaluna suna tsaye a bakin kofa suna jiran zuwansa. Ina ganin su sai ya wayance ya ce. Kai, wato ainihin lafiya da ganku kuna da yanan wajen. Menene yake faruwa? To ai ba kuma karba balle a dare ku. Maza ku ta ku koma cikin makaranta. Rangidin sai ya dago ido ya kalle shi ya ce. A malam san ba haka bane. Dama mun tsaya nan muna dakon ka ne. Sai da in ka zo zaka warware mana wannan cakwakiya. Rangidin in banda abun ka waye ka taba ganin ya warware cakwakiya bakin kofar makaranta. Tun aji na gaya muku a cikin aji za a warware wannan matsala. Saboda haka ku an taya maza ku shiga aji. Rangidin da Cokaluna suka juya suka koma cikin makaranta. Malami a cikin zuciyarsa ya ce. Amma wannan yaro mai tangame man kai da bulelan ciki ya tabbata maye wajen neman tozarta ne. Yanzu bai manta da wannan batu ba. A yi darasi na da su daga shi ne za a tashi yau. Saboda haka ina kyauta zaton daga yanzu zuwa darasi na ƙarshe a yau. Ya ce a ce sun manta. Yanzu zan yi duk yadda ba za mu haɗu da su ba har sai zuwa lokacin darasi na. Saboda haka malami ya yi ta wasan ɓoye da ɗalibansa har zuwa lokacin darasinsa. Da lokacin ya yi, malami ya zo ya shiga aji. Yana tunanin ɗalibai sun manta. Yana shiga kuwa bayan ɗalibai sun gaishe shi. Sai Rangidin ya ɗaga hannu. Malami ya bashi izinin magana. Sai ya ce. Malam, yanzu tun da ka shigo aji, me zai hana a gaya mana sunan katifa da larabcin? Malami ya ji takaici ya lullube shi. Kamar ya juya ya ciji mazaunansa. Sai ya cije.
ya kalli Rangidin ya ce masa, kai Rangidin wannan maudu'i ka bar shi wato ainihin sai mun kammala maudu'an da muka shigo da su cikin wannan aji. In an tashi sai in amsa wannan tambaya. Amma wannan ba shine abin da ya shigo da ni wannan aji a yau ba. Maza koma zauna. Shikenan Rangidin ya koma ya zauna. Yayin da malami ya ci gaba da gabatar da darasinsa, yana tunanin a lokacin da zai gama sun manta. Ya yi dare kawo batutuwa waɗanda za su ɗauke wa ɗalibai hankali daga kan wancan batu na fasarar katifa zuwa larabci. Ya dau tsawon lokaci yana ta bayane. Har da aka kaɗa gararrawar tashi. Nan take ya fara tara takardunsa zai fita. Sai Cukaluna ya ce, Malam ma'anar katifar da larabcin. Gaban malami ya faɗi, ya rasa abin da ke masa daɗi. Nan take ji shi kawai ma kai sai ya kalli daga cikin ɗalibansa ya ce masa, kai wato ainihin Kanibu, je ka bude min taga zafi ake yi yau din nan. Dama irin fankaman tagogin nan ne na makarantun gwamnati. Sai kuwa Tanimu ya je ya bude, malami sai ya fara bayani. Wato ainihin bayanar katifa da larabci kamar da yadda ya zo a ingantaccen nahau da hikayoyi da nasosi da janabai daban-daban. Wato ainihin sunan katifa da larabci, wato sunan katifa da larabci ainihin ma'ana sunanta. Ai malam muna ta jiran ka ne. Ai sunan. Gwada fada yaro. A daidai wannan lokaci malami yana kusa da taga. Sai ya ce, sunan katifa da larabci alkatifatu. Kawai sai ya tsalle ya fice ta taga. Domin shi kansa yana tantamar wannan ansa da ya bayar ba lalle a gamsu da ita ba. Ɗalibai abin ya ɗaure musu kai suka je da gudu suka leƙa taga. Sai ganin ƙesa suka yi tana sama tana ƙasa ko jiyowa baya yi. Cukaluna ya ce, Yau da an waye gari na ga wanda ya fi Rangidin raina hankali. Yaro. to ƙarshen gajeren labarin namu kenan.